Salam. Na ga videos, na ga comments. Jaruma ita me yasa ba a mata haka ba? Ai jaruma ba haka aka yi mata ba. Waye kaza da kaza. Kun san Allah? Babu wanda suka bari. Kowa suka raina. Babu wanda suka bari. Ni ma lokacin na yi arrestin gaskiya zalla Fauziya Salisu Sa'idu, sai bayan kwana 8 suka yi setting ina up, sai aka kira ni akan in zo za mu kai Fauziya court. Na zo kenan na soka daga mota, in kuka yi noticing wannan bidiyon police headquarters ne za mu shiga, shine aka sa suka ciccukume ni, suka kakkama ni dan kawai ai wannan video in kuma 2 seconds din nan da za a yi recording a ce an yi arresting in ka sa sun yi arresting in ka is enough dan kai ai recording in ka a kaskanta ka a wulakanta ka, kun gane? So amma wallahi ba wanda suka bari, ko suka raina. Amma kun san rayuwa, wani in ka mishi abu zai haƙuri ya kyale ka, wani kuma ba zai haƙuri ya kyale ka ba. So Allah dai ya kai Allah dai